rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwana al'ummar duniya baki ɗaya, yau faɗakarwa ce na zo da ita. Mu tashi tsaye sosai, kan mu manta da addu'o'i azkar na kwanciya bacci, na tashi daga bacci, na fita kasuwa, na neman nasara. Kaka ga cewa ka tafi kasuwa ka dawo baka samu ciniki ba ko baka samu wanda kake so ba, ka ce ba za ka gode wa Allah ba. Tunda dai ka dawo lafiya lau, ka gode wa Allah. Wasu suna can a gefe, wannan rayuwar ta haka, wannan walwalar ta haka, wannan motsin naka yana ƙona musu rai. To in banda kariyar Ubangiji, in dai don ta san ransu ne, to ba za ka dawo lafiya ba. Don haka a tashi tsaye sosai da addu'o'i, saboda yau duniya kana ganin mutum ne amma baka ganin zuciyar shi. Wani a cikin zuciyar shi in ana yin mutuwa guda 1000 sai ya kashe kaso 1000. To don haka mu tashi tsaye mu gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya mana, mu kuma kula da addu'o'i. Salamu alaikum.